So da haka magana ta land magana ce mai ƙarfi. Ko jiya ana ta cece kuce wai na wuce ta Badala na ce a je a yi maki gidajen mutane, kantuna da gidajen mai da sauransu. Badala kowa ya san tarihinta. Mun ce a yi makin saboda mu samu dama mu gani mai taking inventory na dukkan abubuwan da aka yi a wannan. Muna da commission of inquiry wanda dama kwamishinoni muke jira a rantsar da su. Za mu kawo commission of inquiry su ne suke da haƙƙi yanzu tunda Allah ya sa kuna nan, su za su je su yi mana bincike inda yake ba daidai ba, inda aka yi wani abu ba daidai ba, a kira waɗannan mutane a ba mu shawara me za mu yi da wannan gurare. Amma akwai gurare waɗanda yanzu aka fara sa foundation. Kududdufi yana nan, kududdufi an je an sa foundation na pencil. An ce to let, ba a ma gama ba, amma wai to let. Badalan nan ta lalace. Turawa sun fi mu kishi, suke zuwa su ba ma jiha gudunmawa, su ba wa federal government under commission na monument yadda za a yi a taimaka a dawo da Badala. Ba mu ce ga masu faɗa cewa dan an je an yi makin a yau za a rushe. So muke yi wannan commission of inquiry ya zo ya zauna, mu ba shi duk files, mu ba shi takardu, ya zo ya bincika ya gani. Waɗancan kuwa na baya very clear ga yanda aka yi su, ga abin da yake akwai, duk wanda yake so muna ta faɗa. Har president na ji neman bayani kuma ya gamsu. Wata rana saboda ana ta ƙoƙarin haɗin gwiwa tsakanin shi president da jagora ne yadda za a ci daga al'ummar Najeriya gaba. An kira jagora ya ji gaban president a kan yaya za a yi a taimaka a yi haɗin gwiwa al'ummar Najeriya su amfani. Kuma kai mun san kai kana ɗaya daga cikin mutum 3 a Najeriya wanda suke kishin Najeriya muke so mu yi aiki da su. Bayan wannan president yake tambayarsa yaya maganar rusau a Kano, please tell me what is happening. Shi ne fa opportunity da gwamnati su yi masa bayani. Amma wani ya je gidan rediyo yana cewa Kwankwaso ya rike komi, ya je bila ya yi bayani a kan rusau, ba shi ya kamata ba shi muka zaɓa ba shi muka yi. A yau cikin ikon Allah, Kanar Adamu Ali Kibiya ya zama commissioner na land da physical planning. Muna fata za ka je ka yi adalci. Land grabbing ka ji mun faɗa a cikin speech ne, babu land grabbing, babu cuwa-cuwa na certificate of occupancy. Kuma za mu dinga bin diddigi, ka sani cewa duk abin da za ka kawo min sai na bi diddiginsa, so ka tsaya ka riƙe amana yadda ya kamata.